Kina so in yi fushi da ke? To rigar zan cire ta ciki, riga fa uku kenan. Ki tashi ki daga gaban kemara ki je ki cire ki je ki dawo. Tashi. Tashi. Na cire kawai, na zare a haka. Eh. Na zare a haka. A wanne waje ne kike wannan wajen mai kyau masha Allah? Wai ni? Ina cikin gidanmu. Musaddi. Baka gaida Zalma. Bashir, bari mu kalle shi. A yanzu an ganshi sako fiskar shi.